Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau zan nuna muku yadda ake canjin password wato na Satoshi App. Da fari kamun mu shiga kan bidiyon kai tsaye ka danna mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa ta yadda da sabon bidiyo ya zo za ka same shi. Da fari yawwa danna kan Satoshi App. Da yake ɗazu na shiga kaga yanzu ya yi mini minimizing, to bari in goge minimizing ɗin shiga kai tsaye kuga. Yawwa sai ka danna sai ka danna personal setting, sai ka danna change password yawwa sai ka saka tsohon password ɗinka. Misali bari in sa nawa Sani 1 2 3 4, sai in saka sabon da nake son na canza. Misali in sa Abba at 1 2 3 4. Yawwa nan ma yana ƙara sakawa confirm new password at 1 2 3 4. Yawwa sai ka danna confirm. Kamar yadda kuke gani gashi nan password change successfully, shikenan ka canza password ɗinka. Yawwa kaga ya fito da kai, sai kai testing ɗinsa ka sa shi ana Abba at 1 2 3 4. Yau to kamar yadda kuke gani gashi nan na shigo kan app ɗina ya buɗe mini, gashi nan sai ya yi mining ɗina. Yawwa shikenan na gama. To kar dai ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa ta yadda da sabon bidiyo ya wannan za ku same shi. Sai anjima mu.